game da mai kallo ke gani akan allo ga tambaya nan an bamu. Za mu nemo inverse na wannan matrix ɗin. To abinda mai kallo zai yi za ka sa matrix ɗinka suna. Sai mu ce let, ka ɗauki wani leta dai ko B ko C ko wani leta. Ni na ɗauki B, za ka yi ɗaukan wanda kake so. 3, 4, -1, 7. Wannan shine matrix da aka bamu. To bayan mai kallo ya haka akwai formula. Formulan shine letan da ka ɗauka a nan sai ka ce to inverse na wannan leta ɗin to 1 / determinant na letan da mai kallo ya ɗauka. Times sai ka ce adjoint, idan A ka ɗauka A, in B ka ɗauka ni na ɗauki B zan saka B. To in kai haka abinda za ka yi kawai ka nemo determinant ka ajiye, ka nemo adjoint ka ajiye, leta sai ka haɗa su. Sai mu ce to B determinant, ga determinant ɗinmu nan 3, -4, -1, 7. Sai mu ce wannan na farko zai tafi makaifa, wannan kuma zai nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Sai mu ce 3 times 7, 3 times 7. Akwai minus a ƙa'idar da muke koya na determinant. To nan minus ne, nan minus ne sun tafi da juna babu buƙatar su. Sai mu sanya 4 times 1. To bayan mun yi haka sai mu ce 3 times 7 muna da 21. Ga minus ɗinmu nan 4 times 1 muna da 4. Sai mu ce to 21 minus 4 muna da 17. Bayan mai kallo ya samo B ɗinsa, abinda mai kallo zai yi sai ya ce to zai nemo adjoint of B. Mai kallo sai ya rubuta adjoint ɗinsa, ya ce adjoint of B, sai ya buɗe bracket. In ya buɗe bracket sai ya zo shi element ɗin da yake nan gurin da kuma wanda yake ƙasansa ta makaifa, sai to wanda yake ƙasan ya koma sama, na saman ya koma ƙasa. Menene a ƙasa? 7 mun sanya shi. Menene a sama? 3 ya dawo nan. Sai mu zo za mu bi diagonal ɗin nan shi kuma za mu saka minus, amma idan akwai minus sai mu cire minus ɗinmu. Sai mu ce to nan gun 4 ne akwai minus mun cire minus ɗinmu. Nan 1 ne sai mu cire minus ɗinmu mun sanya 1 ɗinmu. Idan mai kallo ya haka abinda zai biyo baya shine za mu yi amfani da formular mu. Sai mu ce to B inverse of matrix B equal to 1 / B determinant shine muka samo shi 17. Sai mu cire B ɗin nan mu saka 17 ɗinmu. Sai mu ɗauko adjoint of B da muka ce shine wannan matrix ɗin sai mu sauko da shi nan. Muna da element ɗinsa 7, 1, 4, 3. Bayan mai kallo ya yi haka abinda mai kallo zai yi na gaba shine sai ya ce to duk abinda yake cikin nan zai raba shi da 17 da yake da shi a nan. Sai mu ce muna da 7/17 mun raba na farko, sai mu je mu za mu raba na biyu. Sai mu ce muna da 1 shi ma mu ce over 17. Sai mu zo mu nan shi ma muna da 4 sai mu ce shi ma over 17. Sai mu zo nan muna da 3 sai mu ce 3 shi ma over 17. To bayan mai kallo ya yi haka, mai kallo zai ga cewa waɗannan lambobi inda za su rabu daidai to za ka raba su. Amma tun da ba za su rabu ba sai ka ce wannan ba zai raba wannan ba, wannan ba zai raba wannan ba. Ma'ana abin da muke nufi da ba zai rabu ba, ba za a samu cikakkiyar number ba tare da wani abu ya saura ba. Kuma in ka raba za a ga cewa za a samu decimal places, decimal fraction za mu samu. To kuma mu buƙatar point a answer mu. Saboda haka za mu bar ta a haka sai mu ce to yanzu wannan shine inverse na wannan matrix ɗin. Sanda aka tambaye mai kallo ya nemo inverse na 2/2 matrix, mai kallo haka za a ansa wannan. Mai kallo ka subscribe ka yi sharing wannan bidiyo.